ga muna yi tunkur a jirgin da zai iso jirgin da ya iso Egypt Airlines. Ga ta duniya nan na abin gashi na tonan na moto na ya dan abin gashi iska ya rage wani bawan Allah ban mashin magana da ka faɗi ya ce mutu bari ta yi ɗauko famfo da gida ne nan cikin daji na lalle yayin nan in za ka tsina hawa akai a tsina akai duniya Allah ya duniya bambam da jirgi nan na za nan kankanin na fasanja ba mai ɗaukar mutane ba wanga tuti shine an na kusan inda na sai gona amma ga nan hayya ga inda ta ɗaukowa nan zuwa gona ga ta can baya nan wasu na sun kai su ma wurin fan